Majumalan murana idan zan yi da ke a raina ko yaushe farin ciki na mama a shekalin murana. Kar da a duba laifuka na ai mun domin sa annabi na. Imam Ali ya kayi bako a gidan kauyen maza na bana. Kani da jarun baituka na sabon gaisuwa a raina. Imamu a karɓi addu'a na. Manufar da in har na kulla a rai gare ka ne nufina. Alisu dakin da bai da tsoro ya wuce dukkanin mayaki. Tashi sahabi tashi kai wurin bai. Ba ni ne MC ba me yasa ni ka ake gare ni? Ka kasance koyaushe a cikin ka in na nufa ka bani dauki. O layi rabon da duk kake yi layi na ba mai iso ba. Hali ya lefa kai hakika rabo a gare ka bai ishan ba. In yi niso cikin ka ba. Kyauta halayenka ne in ka so sai ka bar na karba. Ya sarki uban mazaje gatan dukkanin kiraje mai kaunar ka in ka yarje a zuciya ba shi kuraje na taho gidan kasance buga tambura har sarewa da sururi gidan na je ya alzakin rabbana wayanki ka bai bace ba ko ba yakin kai bara ai sun ji dumin ka ba su kusa ba har da 21 duba a badar ma ka ba su kaya na da biyun ka ban kai shi ba domin shi yake da baiwar da ka ba su abu ba irin shi yayi sallah da annabi Muhammad su biyu takkina irin shi babul ilmi sunan shi ko ba ku ce ba ai bai da tamka ku ce gaba mu gaida shi a ya kofar dukan ilimi sanadi na kai mini garkuwa da kai aka cuɗanya soyayya a zuciya ta ke rayuwa a gaban ka bai bantuwa girman mutum da sarshi in ka zo ya zan babu kowa Ka je ta wajen ka tsaya. Mama ni da mu'mini da ka so har na naka ba ni abun da kan gani ba kai izini na zo na karfa tsoron da ka shugaba a cikin mabiyan ka mai martaba sani cikin su san gaba sannu wakilin shugaba sarkin yakin ma'aiki ya bari mutum ba ni malam bai ka ubangida sadauki zafin rabu jalla sarki kai
da nemo ubangiji kai izini imami na kai moki sokure hakiki in karanta a gaban shi cire shi ai ake yi neman launi suke yi Fatima ko rabu take yi na so abin da barbulayi dan girman ka ya sadauki ilahu da kansa da ya zaba da yayi nufin baka Fatima a can san mai ba mu ce gaba ka daura auren barin uba wakilin halik ilahu ne wakilin Fatima mu tafa imamu ne ai sai mai hankali ya gano wasiyar annabi Muhammadu da shi aka bar mu in ka auno maulana idan ya danno albaitin mabuwa ma ai shi ne ya suce ba gado Ya shiga shauƙin da